Zai iya yiwuwa kina da PCOS kuma baki da tsirrai a jikin mahaifanki, wato baki da tsirrai a jikin ma'ajiyan kwanki. Me ake nufi? Idan mace tana da wannan cutar PCOS ɗin, ma'ajiyan kwanta wato ovaries ɗinta suna fidda tsirrai, su ne ake ce ma wa'innan cyst ɗin. Idan duka ma'ajiyan kwanta suka samu wannan tsirran, shi ne ake ce mace tana da polycystic ovary. So wannan syndrome ɗin a ƙarshe dama ana nufin collection, wato cututtuka da yawa ne suka kawo wannan PCOS ɗin. To mace fa tana iya samun wannan cutar PCOS ɗin kuma babu wannan tsirran a jikin ma'ajiyan kwanta. Abubuwa da yawa suna iya kawo shi, kamar hormonal imbalance, tangarɗa na sinadaran mahaifa suna iya kawo mace wannan cutar PCOS ɗin. Sannan yanayin abincinta, sannan alamomi, za ki ga mace wata tana samun alamomi yawan canzawan yanayinta, wato mood swings kenan. Wata rana tana jin baƙin ciki, wata rana kawai ta ji ta dai ga dai ta nan, wata rana yawan faɗa da sauransu, yawan gashi a gemu, gashi a baya, ƙuraje a ƙirji, ƙuraje a bayanta, ƙuraje a mazaunanta, ƙiba kuma ce ta ƙoƙarin ta magance wannan ƙiban ya ƙi samuwa da sai sauran abubuwa. Duka wa'innan abubuwan suna iya nuni da cewa kina da PCOS, ba dole sai an yi scanning an ga cewa kina da wannan tsirran a cikin mahaifanki ba. Idan har kina fama da wa'innan alamomi, to ki je ki hormonal test saboda a tabbatar da abin da ke damunki.